Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo na Abam Host a inda nake kawo muku yadda za ku yi amfani da cPanel ɗinku gaba ɗaya. A wannan episode 1 ɗin insha Allahu zan nuna muku yadda za ku yi buɗe email account a cikin cPanel ɗinku sannan yadda za ku yi amfani da emails da kuka buɗe. So da fari idan kana so ka buɗe email account za ka yi login a cPanel ɗinka, idan ka yi login sai ka taɓa nan na farko wanda aka sa email account ɗin nan sai ka clicking ɗin shi. To za mu yi haƙuri ya gama loading, idan ya gama loading, so kamar yadda kuke gani shi wannan cPanel ɗin already yana da email account ga shi nan guda ɗaya. Kai idan baka taɓa buɗe email account ba, za ka ga sunan hosting ɗinka sannan kuma an sa wannan system ɗin shi kaɗai za ka gani. So idan ka tashi za ka yi clicking nan inda aka sa create ɗin nan sai ka latsa sai ka yi creating. So nan da farko za ka zo ka ba ma email ɗinka username misali kamar wancan wanda kuka ga na buɗe support@yabuiltup.com.ng. So kai kuma kana iya sa duk wanda kake so ko support ɗin ko kuma ka sa info misali da sauransu. Tunda na riga na sa support bari in sa info, ka ga na bar shi info@yabuiltup.com.ng. Nan wurin password sai kai creating nan kai clicking nan inda aka sa generate password, idan kuma already kana son wani sa password ɗinka daban sai ka sanya, amma ni zan yi using da wannan inda aka sa generate password ɗin nan sai kai scrolling kaɗan. Idan akwai wani optional setting da kake so ka sanya ma shi cPanel ɗin email ɗin, bari in yi clicking edit settings misali kana so ka rage MB ɗin da zai ci sabida space ɗin cPanel ɗinka ko kana so dai ka ƙara haka da sauransu duk dai ga nan. Ka ga nan MB ne kana iya kai clicking ko ka maida shi GB ko terabyte haka da sauransu. Kun gani ga GB ga terabyte ga PB nan ma. So nan kuma da aka ce automatically create folder for plus address shi ma ka bar shi haka nan saboda shi da kanshi zai yi creating folder saboda duk emails ɗin da suke shigowa cikin wannan email ɗin zai tsaya a cPanel ɗinka. Sannan aka ce send welcome email with instruction to set up email client. Shi wannan idan already software ɗin da kake amfani da shi akwai welcome email da aka sanya shi ma sai ka bar shi haka. Sai kawai sai ka sa click create sai kai clicking wannan inda aka sa create ɗin nan. So daga nan sama za ku gani in kun lura ga yana an sa success you created info@yabuiltup.com.ng. Za ka iya kai clicking kai viewing, idan kuma kana so za ka iya ka koma ta cPanel ɗinka, idan ka koma sai ka shiga email account inda na shiga daga farko. Kun ga kamar yadda kuke gani ga yana na riga an yi creating biyu. Shi wannan cPanel ɗin yana da email account guda 5 ne, so an yi creating biyu. So ga shi nan wurin wannan wanda na yi creating yanzu ga yana info@yabuild.com.ng. So in kana so ka ga messages ɗin da suke cikin emails ɗin za ka taɓa wannan arrow ɗin. Ka ga wannan tunda shi sabon email ne ba zan taɓa shi ba, amma zan zo wannan tsohon email ɗin sai in taɓa shi, wannan arrow ɗin ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi ƙasa za ka yi scrolling kaɗan sai ka zo nan inda aka sa check mail ɗin nan, nan ne inda za ka yi wannan. Idan kuma idan za ka yi checking bari in taɓa shi, in na gama wannan bayanin sai mu je next bayani. Yana yin loading ne ya kai mu inbox inda mail ɗinmu yake. So idan ka yi scrolling kaɗan bai gama loading ba, save and continue. Kamar yadda kuke gani so email ɗinmu yana nan aka ce open your inbox, so za ka latsa open ɗin nan. Sai ka yi haƙuri ya gama buɗewa za ka ga duka email addresses ɗin da aka turo na cPanel ɗinka. Kun gani ga inbox nan ga draft nan da sauransu, kamar yadda kuke gani ga shi nan wurin client wannan ne configuration ne ga nan wurin information da komai. So wannan shi ne insha Allahu. Sannan idan za ka canza password za ka yi clicking nan inda aka sanya manage ɗin nan sai ka yi clicking ɗin shi. To duk ga abubuwan nan ka canza password misali in wancan wadda kai ka manta ta ka sake generating wata ko ka sake rubuta wata sai ka zo nan ƙasa kai saving. Sannan ga waɗannan settings ɗin nan wanda na yi muku bayani. So wannan shi ne insha Allahu yanda za ka yi creating email sannan kuma yanda za ka iya viewing email ɗin ba dole tunda shi email ɗin is not connected to your Gmail account. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro amma kar ku manta ku riƙa using da wannan hosting ɗin idan kana neman hosting mai kyau wanda za ka yi using kai hosting ɗin site ɗinka ku yi using da Abam Host. Akwai link ga profile ɗin YouTube channel ɗin nan namu sannan kuma akwai link a cikin ƙasan description ɗin bidiyo ɗin nan. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Mu haɗu da ku a wata bidiyon insha Allah.